ba abin shi muke nema ba, wallahi muna yi ne saboda halin shi mai kyau ne, saboda duk ɗan jitewa ya tabbatar da cewa mai girma gwamna mutumin kirki ne, saboda mun zauna da mai girma gwamna ya ce duk abin da muke so a bamu. Kuma yanzu da kake gani wannan motar da kake gani ta sifilan jita a nan jihar Katsina wadda muke amfani da ita kwala ɗaya ce, hede ciyaman na safa na Allah saka mai da alheri ya bamu mota, akwai na zango ma ya bamu mota. Mu kawai muna roƙon mai girma gwamna ya taimaka mana da kayan aiki, a ƙara mana wata motar yadda za mu tafiyar da wannan harkar tsaron a jihar Katsina. Muna kuma yi mishi fata alheri, idan Allah ya sanya muna da rabo ya ƙara mana mota da kayan aiki, alhamdulillah. Idan Allah ya sanya ma ba rabon mu bane, muna nan muna ci gaba da yi, dan komi na Allah ne kuma ba za mu fasa ba, saboda Allah ya dora mana kaunar shi, mun tabbatar da mutumin kirki. Shi ya sanya ba ma damun shi, ba za mu rubuta request ba ko takarda, amma shi yana ganin abin da muke, dan duk taron da ka san zamu da taron da ake wajen gwamnati ba wani ke ba mu kuɗi ba, muke daukan su fassarar din kamu. Muna roƙon kuma mai girma gwamnati da ya sa mu cikin tsari a jihar Katsina, ko da kuɗin mai ne mu rika samu wanda za mu rika samu baburan mu da motar mu tafiyar da harkar tsaron nan. A ƙara mana kuma bindigu, domin me a nan jihar dukkan mu yan sifilan jita bindiga uku aka ba mu dukkan mu, ka fahimta, kuma ba mu fasa ba, haka muke tafiyar da harkar tsaron nan. Muna kiran da amma ba laifin mai girma gwamna bane, domin mai girma gwamna ya ce duk abin da muke so a bawa. Ba yanzu mai girma gwamna yana sauraron tun da na tabbata yana kallon wannan tasha. Muhimmin abu shine mai girma gwamna waɗanda suke tarba wannan matsala harkar tsaron nan, Allah ubangiji ya bayyana da su, ya cire musu, ya cire mai su, ya samu zaman lafiya, domin ba ka da ta hanyar da zaka bi ka kawo mai girma gwamna ka ce mishi barawa ne ko azalimi ne. Ai dan Allah muke, duk abin da ka sani ya shafi harkar tsaro mai girma gwamnan jihar Katsina yana bada. Saboda idan ka ɗauka mu muna yawo, kuma ina da mukami a national, kuma ina da mukami a zonar na civilian detective nan na zuwa sana, ina yawo, ina tabbatar maka idan ka cire Maiduguri, kana cire gwamnan Maiduguri akan tafiyar da harkar tsaron nan, to za ka sa mai girman gwamnan jihar Katsina, in dai akan bada gudunmawa harkar tsaro ne, kuma mutane sun sani. To masu kallon mu, masu sauraron mu, a daidai wannan lokacin za mu fara daukan waya, ga lambar wayar mu nan kamar da ku sani mun fara ta, za mu ci gaba da daukan waya don tattaunawa da muke da Alhaji Ahmed Sarki na tsawon awa guda. Ga nan ba mun samu. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Muna magana da Sa'idu ne. To muna sauraron ka, a magana kallon mu a tashar mu na Kowa Ya Lashe TV online ko? Gaskiya ne, mun ji daɗin wannan maganar da komanda ya faɗi sosai, kuma mun ji daɗin aikin da suke yi da suna zafi wa ga Katsina, suna kokari da Allah da abin da suke buƙa, gwamnati taimaka musu duk abin da suke buƙata a tsara musu kwanan zuwa. To Alhaji Ahmed Sarki yana jin ka, a matsayin shi na ɗan sibilan JTF kuma shugaba wanda kuma yake jagora, kuma an bashi makami wanda zai kula da wasu jihohin. Shin wani gudunmuwa za ka bada a kan firan da ake yi da shi a yanzu a wannan tasha ta mai albarka? To gaskiya ya ce gida zan ne kuma babban ne kuma mukamin kuma mukamin da aka bashi ya tattata, kuma na san da shi mukamin kuma zai kokari da faɗa da fata kuma ya kokari abin da zai da fata, kuma muna mai fata alheri Allah ta yadda aka bashi kuma na lafiya ya gama da shi lafiya. Amma so muna godiya, Allah saka da alheri. Alhaji Ahmed Sarki, kaji wani ya kirawo daga jihar Katsina, shi ma yana maka fatan alheri, kuma yana cewa yana sauraron ka a yanzu haka, yana kallon ka da tashar mai albarka. Alhamdulillah. Ga wata lamba ne mun samu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana? Kuna magana da Umar Sani Tanta. Daga wata karamar hukuma? Daga karamar hukumar Funtuwa, Jihar Katsina kenan. jihar Katsina. To muna tare da Alhaji Ahmed Sarki, kana kallon mu a tashar mu yanzu ko? Gaskiya muna kallon ku akan abin da kuke yi da tare da Alhaji Ahmed Sarkin matasa, wanda aka ce shine State Commander Civilian Joint Task Force Katsina State. To muna saurara ka, wani gudunmuwa za ka ba mu? Domin Allah ina kira ga gwamnan jihar Katsina akan gaskiya wannan gudunmuwa da Alhaji Ahmed Sarki yake badawa na tsaro, domin Allah yana iya bakin kokarin shi. Muna kira ga gwamnan jihar Katsina don Allah ya dubi wannan al'amari, ya duba su, ya kamata a ce su mallaki kayan aiki
da kyau a ce yana koyi da wasu jihohi na jiha kamar Maiduguri yanzu ji yadda gwamnan su ya ba su motoci